Allah akuya ta kusa haihuwa. An rama an ce akuya in hanta ta sauko ta kusa haihuwa. Allah sai ki haifa mu ɗan biyu. Billahi lazi ke duriya. Amma alaikum salam. Ah, kamar mu ne kanu nake ji. Malam Kanu. Shigo mana gidanku ne. Haba, yo kuma shigo mana. Kwatsa rana nake kai ba na ce kai guba. Ai gawa ma ko wakilanta. Haba, ai gidanku ne. Ka gani nan. Ai kana gida. Shigo, iso. Akwai nan ce na gaji har ta. Masu gida sanin ku. Akwai nan ce na gaji har ta. Akwai nan. Daga har ta. Akuya ta ce. Kana nan. Nan ka san ni makiyayi ne. Akuya ta ce aka ce da akuya da aka ga hantsa da ta hayo kasa. To ta kusa haihuwa. To kuma ka san duk buri na akan wani akuya yake. In kai sa'a ta haifi dan mutum. To ka ake ka taba ganin akuya ta haifi dan mutum? Ai ana da shi. Wato zuwa ne imamin nan. Na ji an ce za ka ƙara amarya. In Allah da a cikin satin nan zan ƙara aure. A cikin satin nan insha Allah. Kuma mai kyau ce. Alƙur'an falleliya. Ai da isa ma ban ma ga kowa ba. Babu ma wanda ya sani da a cikin aminai na kai. Duk abubuwan da kai na da tafi su kyau. Na rantsa da girman Allah kai duk wa'annan tafi su kyau wallahi duk wa'annan tafi su kyau wayannan nodan ka. Duk wa'annan tafi su kyau. Billahi ladi falleliya ce. Kai kan kamfani fa daban da na hago. To ka dai samu mai hankali kar ka samu jikan wawa. Sai dare yayi zaka sa kati ta ce ba sabis. Zan samu babban kamfani na samu babban kamfani ce sabuwa katangal alƙur'an zan bari ka ake ina gaji da wannan matsala da wa'annan suke kawo mini ta fita wadi alƙur'an ta fita ka falleliya ce kai wa ma zai hada alhamdulillah wa zai hada ko hoto aka dauka da ita tana da kyau dai a hoto na rantsa da girman Allah kai ta fita kunya ce fa a hoto ma tana kyau alƙur'an ta fita kunya ce falleliya an gama mutumina an gama ai neman mun na wallahi neman farin ciki kuma duk inda zan je cikin taro cikin jama'a alƙur'an in dai da ita ba za a raina ni ba kaga ko party za mu je da ita ko ba ta za mu je alƙur'an ban mu da tararrabi da ita za mu tafi alƙur'an wallahi kana tafiya duk inda kuka jera kuka tafi tare in dai an ganta sai an yaba in dai an ganta sai an yaba mutane za su dawo da hankalinsu zuwa gare ka ka ake an gama in nema mun na Allah ya sanya ni fa kaga duk rayuwa ta yanzu a takura take ina bacci ma kawai farka nake kawai tunanin amarya ta nake yaushe za ta zo in Allah da a cikin satin nan kwana ɗaya kwana biyu kaga san fa babu wanda ya sani kai a ni ba zan gaya kowa ba to kaga ga ai abu wanda yake an ce in kana ne ba ka boye in ka samu ka bayyana to gwaran ka samu din kowa ya gani to ko siyaran nan yankan rake kaga dan baya hidu da bakin sa yanzu zan je gindin tsamiya nan zan huta to a ka tsaya ka mana tsaba da wake a na sha kunu a gida ka sha kunu ai ina shiga na tadda wani kunu na kunu na yara ne ba to bari in daga dan Allah ka hidu da bakin ka kada kowa ya ji magana kai kuma kar ka manta ba bar garin ko kai wasu amaryoyin baya har an kose mun yi mata wannan amaryar in Allah da Allah da ai ba da kanan ba Allah da kisa mutum nagode to kai a banza ma ka zo aka yi hegali da kai ballantana abin nan nagode sosai cikin satin nan Allah ya kawo ai ku za ku komai ai na yi za mu je wajen ta da kai Allah ya munna kwarai da kai ko yaro ne da na ka mike tsaye aure ya saka kara muna cikin gidan nan ba mu ji labari ba me haka kamar ya me haka ina fannin a zaune fa naji kuna zancen cewa wai za ka kawo maka sabuwar amarya da wani cewa a kawo gobe muna cikin gidan nan mata biyu basu ishe ka ba bari yanzu in muka tura ka lahira sai ka je ka karo mata a ciki in muka tura ka lahira mu yi biyu babu daga muwa da ita amaryar yanzu kuna ma daina son ka yanzu kuna so na kuce za ku to me wuka ce ba hannu kai ma me ne cewa za ka kara aure ku dakata duk abin da kyau kana misali ka bani wata ku dakata ba wai aure nake nufin na karo muku kishiya ba waya nake son zan canja waya amarya waya nake so zan yi na gaji da wannan ina so in siyo babba mai dan danna waya ma har amarya ce da shi yanzu ku da mummuna fasara ku kai min waya nake nufin zan canja ba wai ina nufin zan karo aure ai ku ko a lahira ai ku kun yi ne ko Allah kwa auka ake ko Allah ka fahimtar da haba yanda nake da kuɗin nan ko a lahiran haka ce za a ƙara ai na ce ka fahimtar da mu me gida kai hakuri ito Allah ya ba amma wallahi kun daga mu hankali na wannan kawai da ta gaskiya ce ma da kai ne za ku yi wancan dan iska da fuska kamar Allah ya duk da yazo shine rikirkita al'amarin dan iska jiki duk kasusuwa yanzu da wallahi duk ya zo ya rikirkita wannan abubuwan yanda suka zo a fasashen nan Allah da ba dan sun mun wannan jawabin ko sun tsaya sun jawabi na da a ce ko ɗaya zuwa ta tallama min da shikenan Allah ku haidin je lahira kaga an kai musu na rana da yamma bai zo ba shikenan ni sun mun sawarwara dan iska hege billahi lillahi yana jira ci ubansa Allah yana fita da kare kasa duk inda yake ba zai aikata abin arziki ba yana zaune